Assalamu alaikum, barkanmu da yau. So in dai ka san kana mining Notcoin, so ya kamata a ce ka tsaya ka kalla wannan bidiyon domin zai taimaka maka sosai. Notcoin sun yau muna 1 ga watan April, so za su tsaida mining gobe kamar karfe 1 na ranar Allah ya kai mu. So sun tsaida mining ya tsaya shikenan. Sannan sun yi announcement cewa za su yi listing din shi on 20 of this month. 20 April kenan. So 20 April za a fara sai da Notcoin, like za a fara trading Notcoin a Bybit exchanger. So Bybit exchanger ce ta crypto wacce ake siyarwa. So like in dai ka san baka da Bybit, so wannan bidiyon naka ne, saboda zan nuna maka yadda zaka buɗe Bybit, sannan kuma menene Bybit, ya zaka sayi USD, ya zaka sayi USDT dollar kenan, ya zaka sayi da a Bybit, saboda ya kamata ce ka iya wannan abun tun kamin a zo a yi listing din Notcoin, okay? Yadda zaka sayi da Notcoin ko da ma a ce an yi listing din shi ba tare da ka sha wahala ba. So yanzu abun da zaka yi na farko shine zaka je Play Store ko Apple Store sai kai searching din Bybit application, okay? Bayan kai searching din Bybit application, let's go for the next step. So kamar yadda kuke gani, bayan kai searching din Bybit application ka bude zai yi kamar haka. So abin da zaka yi shine zaka zo ka yi sign up, whether da phone number ko kuma da email. Inda phone number zaka yi, in ka taba phone number zaka taba nan gurin sai kai searching Nigeria, sai ka sa gashi +234, sai ka sa number wayan ka ba tare da 0 ba, nan sai ka sa password. So let's say for example mu zan buɗa da this thing, bari mu yi amfani da phone number, let's say okay. So yanzu misali wurin choosing password zaka sa kamar misali a ce sunanka Umar ne, zaka sa Umar sai ka sa @123 misali, kun gane? So abin da ake so shine zaka sa babbar kalma, sannan zaka sa irin wannan @ ko dot ko wani special character dai, so saboda password din abun nan, so ba da shi zamu yi amfani ba. Let me delete it and put my own wanda nake amfani da shi. Okay, so bayan ka sa zaka zo wurin referral code din nan, okay, kun gane shi, sai kai clicking din shi. So kana yin clicking din shi, zan sa referral code din a comment section ko a description din bidiyon nan, so sai mutum ya yi copy ya zo ya sa. Saboda me na shi haka? Saboda idan ka yi amfani da referral code din, za su baka, in ka yi deposit na $100, za su baka kusan $50 ne ko $10 in ka yi trading. Idan ma baka yi trading ba, za ka iya joining group din Ahmad SM ka samu signal ka dinga yin trading for free, okay? Yanzu mun ga referral code din za mu yi amfani da shi, okay? Sai mu danna sign off. So gashi zaka jawo wannan abun, zaka jawo shi sai ka kawo shi ga inda rabin shi yake, so da sai ka jawo shi, like kun ga, saboda na tsaya muku bayani lokaci abun nan, kun ga wurin wannan gurin na ake so a kawo shi ya cika daidai. Okay, let's say for example gashi, so kun gani gashi mai passing successful ya wuce. So za a kira ka ta number da ka sa, sai a ga maka verification code din, sannan sai ka sa, okay, sai ka jira shi loading. So kamar da kuke gani gashi, welcome to Bybit, gashi account din mu ya successful, mun creating account successful, gashi kun gani. Sannan sai in taɓa wurin skip din nan. So for you, like ni yanzu zan yi verification ba, saboda dama na riga ina da account na Bybit, na buɗe wannan ne da in muku example. So like zaka zo ka yi taɓa inda ka sa verify now din nan, so sai ka taɓa wurin verify. So kamar yadda kuke gani, like sai ka zaɓa na da me za ka yi verification, whether da BBN ne ko ID card. su for me, shawara na gare ku shine ku yi amfani da BBN ɗinku, saboda zai yi sauri. Sannan kuma Bybit ba application bane wanda suke da mawaya a application za su cuce ku su cire mu kuɗi ta BBN, no, haka nan ba zai yi ba. So kawai za ka yi confirming, sai ka yi confirm gashi, so za su dauke ka inda za ka yi verification ɗin. Suka dan jira gashi, sai ka taba other nan gurin, suka sa continue. Su kuma kuke gani, za ka yi dauka hoto na abun nan, za ka dauka hoton kanka, suka sa BBN ɗinka, kana yi confirm ba tare da bata lokaci ba, za ka ga account ɗinka ya yi verify. Nan gurin za ka ga direct ba tare da bata lokaci ba, inda kuka ga an sa on verify ɗin nan, za ku ga ya verify lahiya lau, okay, gashi ne za ku ga ya verify. So idan tun da kake kallon wannan bidiyon, ya kamata ce ka duba bio na
ka kalla full video din a YouTube channel dina, saboda bidiyon zai tsawo sosai. Saboda yanzu insha Allah zan muku bayanin yanda zaka sayi dala, yanda zaka saida ko da ma Notcoin ne ayi listing din shi, ta yaya za a yi ka saida shi ka maida shi kuɗi, sannan kuma ta yaya za a yi ka maida dala naira. So bayan kun yi verifying kun yi komi, zan dan muku bayani kan menene Bybit da kuma Bybit ya take, menene saboda wasu ba san menene crypto ba at all. Okay, so kamar da kuke gani wannan Bybit exchanger ga interface ɗinta. In mun dawo nan wurin assets, kamar da kuke gani nan gurin muna da wurin deposit, sannan muna da wurin withdraw, akwai wurin transfer da convert da kuma wannan giveaway din. So kamar da kuke gani wannan deposit din, amfanin wannan deposit din shine idan zaka turo coins daga wata exchanger wanda zai turo maka, zaka taba wurin deposit. So kamar da kuke gani idan zaka yi deposit da shi, already have click to deposit directly, so zaka yi clicking din shi, sai kai clicking din shi misali. So kamar da kuke gani wannan different types of coins ne. Okay, muna da BTC, akwai ETH, Ethereum, akwai USDT, akwai USDC, akwai SRP, Sweet da dai sauransu. Okay, ga sunan kamar da kuke gani duk wani coin yana nan wurin. So let's say for example za mu yi depositing na USDT dala kenan, sannan ko kuma za mu yi depositing na Bitcoin. So kawai za ka yi clicking din shi. So kana yi clicking din shi, gashi chain network din shi BTC ne. Yanzu ba za su ba mu dama mu yi wani transaction ba saboda ba mu yi verification ba. So amma idan za ka yi deposit haka nan za ka yi. Idan kuma naira ne za ka yi deposit, za ka taɓa wurin P2P trading din nan, kamar da kuke gani wurin P2P trading din nan. Shi ma na san ba za su ba mu dama ba saboda ba mu yi verification ba. So kamar da kuke gani nan gurin inda za ka sayi naira ne, yawa inda za ka sayi dala ne da naira. So kamar da kuke gani gashi nan gurin an sa buy, nan kuma an sa sell. So abin da yake nufi shine nan gurin wurin siya ne, inda za ka sayi a turo maka account ɗinka na Bybit. Nan kuma wurin saidawa ne, idan kana da cikin account ɗinka na Bybit za ka saida kai tsaye ba sai ka wani ɓata lokaci ba ko ka sha wahala. Okay, so yanzu tun da ba mu verification ba za mu iya saidawa ba kuma ba za mu iya sayi ba. So kamar da kuke gani sai shi kuma wannan withdraw din, let's say for example yanzu kana so ka yi withdraw, ka tura wani daga Bybit zuwa Bybit, ko kuma daga Bybit zuwa Trust Wallet ko Binance ko KuCoin ko OKX ko other exchanges like that, za ka yi clicking in, za ka sa withdraw din nan. Saboda ba mu yi abun nan verification ba zai ba mu dama mu abun nan ba. Nan kuma inda kuka an sa transfer, that mean saboda nan gurin muna da wallet guda uku, akwai founding, akwai derivative, akwai is it on abun nan unified trading. Kai wa kamar da kuke gani ga su guda uku, my account, akwai founding, akwai wannan wallet din, akwai derivative. So bari muku bayani, idan dalan ka yana a founding, kana da full access da shi, zaka iya siyan coins da shi. Ba trading zaka yi ba, zaka siya coins like spot trading da sauransu, amma ba za ka iya derivative da shi ba kamar future trade da sauransu. Okay, idan yana founding kuma nan ne in kana so zaka iya transfer ko zaka iya saida. But amma idan yana a listing, wannan derivative din ba za ka iya transfer shi ba za ka iya sayan ba za ka iya spot trading da shi ba. Only abin da za ka yi future trade da sauransu, shine kadai abin da za ka yi idan yana a derivative. Sannan nan gurin convert, okay, convert din da kuke gani shi yana da matukar amfani sosai. Like for now, let's say for example kana da coins, let's say kana da Notcoin ko Ice coin ko Above coin ko wani coin ne. Okay, so kana so kai converting din shi zuwa USDT ko wani coins, ko kana so kamar za a ce ka bada shinkawa a baka masara ko a baka wake ko wani abu dai daban, shine ake nufi da convert. Kowa da ya san menene convert. So kamar yanzu wannan BTC kana so ka maida USDT, zaka zo ka taba, sai ka sa adadin BTC guda nawa kake so ka maida. Let's say for example 1 BTC, so zaka zo nan gurin sai ka taba nan gurin ka sanin zaka taba shi confirm, shi kenan zai yi convert ya koma wannan coins din. Okay, so ta yaya ake yin trading a Bybit? Okay, trading a Bybit yana da sauki sosai, amma idan baka iya ba ka kuskura ka je trading. Amma akwai different ways da za ka yi making money a Bybit, ko da ma a ce baka iya trading ba. Way na farko shine yanzu tunda wannan account din ba verified bane, bari mu koma ɗayan account wanda yake verified saboda in muku bayani dalla-dalla yanda za ku fahimta, saboda mu samu accessing na wasu features da bamu da su ga wannan account din saboda ba verified bane. Okay, so guys,
Welcome back. Bari mu ci gaba. So game da kuke gani yanzu wannan account din verify account ne, so za mu samu full access na duk wani abu da muke so. So let's say for example yanzu kana so kai trading, kana so kai sports trading, okay? Yanzu wannan gashi kun gani wannan coins din suna under sport trading ne. Wannan wani win ne GRMX like airdrop ne da wannan Benun din. Wasu sun san sun samu wani Benun win airdrop ne wanda sun ba mutane kuɗi kyauta sosai. Kamar da kuke gani yanzu idan za a listing na Notcoin bari wuce irin wannan price din za ku ga 0.00 kaza, so like wannan ba wai karamin kuɗi bane saboda me like in kai calculating din shi like 10 million za ka ga ba kananan kuɗi bane. So idan baka cikin group din mu, idan a TikTok kake kallon wannan bidiyo ka duba bio dina ka je kai join, okay? Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyo zan sa shi a bio na a description din wannan bidiyon, shi ma ka je kai join, okay? Saboda muna dropping update kamar irin airdrop mining legit one wanda suna biya sosai. So yanzu let's go back to our video. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan sport ne, so let's say sport abin da ake nufi da sport trading like yanzu, okay? In ka si wannan a sport trading yanzu ka zo ka yi kana so ka yi sport trading na wannan coins din. Bari mu dauka misali da wani coins, let's say this one, let's say win, saboda yawa kamar yadda kuke gani. So a sport trading shi in ka sai kamar ka sai coins din ne kai holding, idan ya tashi kana da riba, idan kuma ya faɗi kana da asara. Shi yake nufi da sport trading kamar kayan sporting din shi ne. So yanzu let's say for example muna so mu sai wannan coins din, gashi gurin buy, okay? Gashi gurin buy ne saboda za mu sai ne to like yanzu mun sa balance gaba ɗaya balance ɗin mu za mu sai abun nan wannan coins ɗin na abun nan win da shi. So kamar da kuke gani gashi nan gurin akwai limit kenan, akwai limit 0.0. abun da limit yake nuni idan market ta kawo like ka sa limit ɗinka 0.00470, so price ɗin yana 0.004076. to in price din ya dawo wannan 0.04070 din, so directly a sayan maka coins din a aje maka, okay? In kuma kana so direct yanda yake coins din ka sayi kawai, za ka taɓa wannan gurin sai ka taɓa wurin market sai ka yi abun nan kawai sai ka yi buy, okay? So kun gani the minimum value of is lower than, saboda bamu da wani kuɗi sosai cikin wallet din, so ba ya bari ba. Idan ma saidawa ne shi ma in ka taɓa wurin sale za ka zo nan gurin ka sa gaba ɗaya max 100%, ko in 100% za ka saida na coins ɗinka. Kamar in maku misali da Notcoin in za ka saida gaba ɗaya shi ma haka kai. So kamar kuke gani yanzu yanda ake yin sport trading kenan, inda za ka sayi da kuma inda za ka saida. Shi kawai abin da za ka yi in ka saye in ya tashi kana da riba, in ya faɗi kuma kana da asara. Shine sport trading a kowace exchanger, ba wai dole sai Bybit ba, kowace exchanger. So yanzu kuma let's look at this one derivative, okay? So kamar da kuke gani wannan derivative ne, wannan like za mu ci wannan coins din Luna ne 2SDT. So kamar da kuke gani gashi yanzu coins din yana dumping sannan kuma yana pumping. So abin da ake nufi da derivative like in ka siya in ka yi buy kana da riba in yayi sama, idan ka yi sell in ya faɗi ma kana da riba. So a derivative in coins yana dumping, idan coins yana faɗuwa kana cin riba, idan coins yana tashi kana cin riba. Ya danganta da irin abun da kai sayi kai wurin buy kai choose cewa kasa kaka so yayi koko a sama kaka so yayi, okay? So wannan trading din like ya kamata ce in yi bidiyon shi daban, ba in yi muku bayanin shi yanzu daidai ba. Zan muku bidiyon shi daban insha Allah, inda za ku fahimci ya za ku yi shi saboda kar bidiyon ya tsawo sosai. So na san insha Allah yanzu ko ya fahimci yadda zai amfani da Bybit. So Bybit ba wani wahala ne da shi ba, akwai more features na samun kuɗi da shi sosai. Abun da yake da bukata kawai kana register kai depositing din like $100, okay? Saboda me yace haka nan, ba dole sai ka yi trading a Bybit za ka samu kuɗi ba. Why I'm saying that, like yanzu akwai copy trade, akwai trading bots kamar yanzu like ina mamakin ma yanda an kai MTF da sauransu, mutane sun ta promoting na MTF, suna gaya muku cewa ku je ku sa kuɗi MTF alheri ne, suna da AI yana trading. Like mutane kawai suna son zuciyarsu ne, like tuni since wannan Bybit din suna da trading bots, suna da copy trading. Me yake nufi da copy trading? Kamar da kuke gani gashi nan gurin copy trade ne. So kana clicking din copy trade za ka ga like traders wanda sun iya trading sosai, sun iya analysis na market, suna samun profit sosai, ko da yaushe suna samun profit a market, okay? So
za su zo su yi analysis ɗinsu na trading ɗinsu kamar irin su Ahmad SM da sauransu like so ba ma wannan turawa ne ba ma like zan ce irin 'yan Najeriya ba ne ko wani abun nan su za su zo su yi analysis na market ɗinsu sai su zo su sa a Bybit ka zo ka yi kwafi iyakanka abin da za ka yi kawai kwafi za ka yi ok so wannan in ka yi deposit kuɗi za ka yi shi kawai za ka yi kwafi shikenan in ka yi kwafi in trading ɗinsu yayin da aka so za ka samu profit sometimes like za ka ga mutum ya yi trading kwaya 10 bai samu abun nan bai samu loss kwaya guda ba su kamar da kuke gani yanzu wannan guy din ga sunan shi su gashi kuna gani kowane trader ga abun da ake samu in kuna so yanzu za ka yi kawai za ka yi kwafi just like that kana kwafi shikenan aka samu profit ɗinka ok so ga traders ɗin kala ga su kowa kuna gani gashi so abin da ya sani ce dama ku yi deposit ɗin $100 saboda minimum zai kai $100 so in ka yi deposit ɗin $100 ka yi insha Allah za ka samu alkhairi sosai so shi kuma na trading board ɗin gashi amma like idan kana so ka ya kamata ka yi amfani da copy trade saboda mutane suke yin shi so akwai participating irin na wanda zaka kawai zaka dan sa wani kuɗin ka ne ka yi participating na wani abu sannan ka samu riba so shi ma ya kamata ce in na yi bidiyo yadda za ka yi amfani da derivative trade in sa shi gaba ɗaya so in gode da kallon wannan bidiyo kada ku manta ku yi like sannan ku yi follow sannan idan a YouTube kake kallon wannan bidiyo sannan kuma wannan shine zuwan ka na farko ya kamata a ce ka yi subscribing saboda samun videos ɗinmu idan mun ɗora kamar yanzu zan sa bidiyon na abun nan so in ka yi subscribing the moment na ɗora bidiyon za a yi maka notification cewa na ɗora bidiyo ka ji ka kalla so mun gode mu haɗu a kashi na biyu.